Domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu, ka danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Yaro. Ake baba. Anya ku yaro kai musulmi. Irin wannan shiga haka taka. Jibi wani ɗan gilin lawan wala kana cikin fushin Ubangiji. Aka ko musulmi ne kana sallah. Ta'ada Yahuda ce wannan. Wada Allah dan dakata da Allah. Ya za a ina tafiya ta ku zo ka san irin ku ne munafukan tsofi a cikin layi. Dan tsuru. Ba abin da ka iya sai dai ka zauna ka rika sa mutane ne. Har ka isa kama wani zance wani musulunci ko wani wai ko shigar ka ce. Ina gama sai na dawo ma da siti yake kamata. An mari ka wata tsiyaci. Za ka gani abinda zan gani bayan alkhairi wallahi in ka fasa ɗaukar mataki Allah ya tsine ma albarka zancin banza ya kai ne da mana shishan nan Exclusive from mp3bullets.com. aya masane kare gaskiya gaya ba ya ci kai ba zo na ce mi wallahi ofisa da matsala ki zo na ce mi wallahi lazi akwai matsala shi ka ƙara so na ce ma wallahi da matsala menene matsala ka zo ni kama yi mun kama da masu laifi ban yadda da kai ba ka zo na ce matso ofisa ka matso na ce ma wallahi da matsala wallahi